kankana ta baby zumana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Nazeer mai Atamfa. Ina mutanen garin Zaria. To ina muku mai albashir uku ga sallah insha Allahu. Zan yi wasa a FCE Zaria AA Ladan Hall uku ga sallah. Zan gabatar da wasa ku zo mu haɗe Zaria City Nazeer mai Atamfa yana nan zuwa gare ku uku ga sallah. Kada ku manta za a yi wannan ne a cikin FCE Zaria AA Ladan Hall uku ga sallah. Na ku zan yi zanen fa zan zo mu haɗu mu tashe wai za ta farfashe ta fashe. Ga kuɗi na baby gidana baby. Kada ku manta dai ina tare da ku ga sallah a garin Zaria AA Ladan Hall. Sai kun zo. Na san zana ji daɗi in kika zama ta a gidana. Na yi wa mazajen yarata in kika zama uwar 'ya'ya.